zan miki dukan tsiya sannan fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa. Ba za fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'an anguwan nan gabaki daya sun san halin da kake ciki. Sa'an nan na zira gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani daga nan na wuce kotu na je na kai karan ka. Tsohuwa budurwa ta ce wacce ban aure ta ba. Ke karamin mara kunya ce. Kina da balo a gurin shi ya karo miki kishiya? When you set up a target to benefit from and it turns against you. Sarkata ta kwace min da. Ko dai sake ta ko kuma in tsine masa. Ke dalla rufe min baki. Sakina wai rashin mutunci ke ji ne ko yaya? Ko kake da shi? Gida ko mota ko shago a kasuwa? Auren ki auren shin sa'a. Sai yanzu ma ka gane haka? Butulu? When irrational minds set out for the same goal. Wallahi Hajiya auren Ahmad ba daga Allah bane. Wallahi daga shedan ne. Kin ga dakata. Sai dai in kace daga shedan. Ki ce gadon uwarsa yayi dama ba a bashi tarbiyya ba. Me yake cewa? Uwar gida na. Uwar gida kuma? Kuma amarya ta ki bari mana in karasa zance ki in ka fara zance ba karasa kuma sai ki shigo. Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen dina. Waye wannan? Macuci. Azzalimi kawai. Na dauki kuɗi na baka domin mu yi kasuwanci shine ka je kai aure da shi? Duk rashin mutuncin da kike min sai na mai da martani. Sai na gigi ta rayuwar ki wallahi. Mu zuba na ce. Shikenan nan na kashe ni. Kar ka daura min haki. Ka sa a dinga yi da ni a freedom ranar bikin ka na kashe ka. Nia Enterprises returns with a spousal saga. Musuba Mugani. Worrisome, curiosity, jealousy, madness, meanness, anger, resentment. Musuba Mugani. Daga farko sunana Sakina. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba. Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Ne? Wani namiji ne zai ma matarsa saki ɗai har guda 7 mace kamar ni ya aro wancan banza. Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango. Musuba Mugani, the house is on fire. All of them are ready to die and none of them is willing to give up the struggle. Watch and witness how this terrific drama unfolds in this must-watch spousal saga. Musuba Mugani. Zo mu tafi. A'a wallahi ba zai yi ba. Musuba Mugani. Kamar yadda na hargitsa miki taron biki haka zan hargitsa gidan nan. Musuba Mugani. Executive producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ustaz Nasir H. Duna. Story and screenplay Ibrahim Beniwa. Assistant director Amin S. Bono. Musuba Mugani. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Mashadda. And directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2 ya ce min za mu yi business tun da koya auro ki wani ya aurowa. Har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar. Kake da magana da wani mata take faɗa. Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sannan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba. Yawa! Dan Allah ki haƙuri. To ba na amaryata. Haka wannan wata irin masifa ce. Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ki ka bar sannan zan zama matarka. Zanko zaki ɗauka maki biki sheki. Har da ka rashin zuciya kai daga kasa zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni sai da kuɗin mace zaka auro ni. Ikon Allah. Musuba Mugani. Hidden your screen soonest. Kin gama abincin ne? Wallahi mai gida ban gama ba. Shi nake jikina ana tsika rana da wuka. Mutum sai ya kwaso yunwa ya zo gida sai ya zo ya tarau. Kai. Anya nan gaba gaisu wannan ma da nake dan leko a ɗakin nan anya za ta yi kuwa. Kai. Wannan ciwo akwai mu. In ka ji irin warin da Habiba take yanzu. Zancen nan da ake ciki matan anguwan nan kaf babu matar da take iya shiga ɗakinta ta gaishe ta sun ma daina zuwa. Duk cutar da ke gani mu a ƙauyen nan muna da maganinta. Kaga idan ma ba za ka kai ni ba ka taimaka ka bani ko da wani abu ne. An zo wajen bani za a ita min. Gonin nan tawa ma da ake ganin ta sai an nemi araban da ita. Wayannan mutanen sharran su yawa ne da shi. Yanda yake faɗa yanda mutanen suke ji yanda ka san ya shiga cikin jikina ya ji yanda nake ji. In ban da
amma ya waye zai iya gane abin da kai ka san abin da kake ji. Allah sarki. Suwaira, yanzu haka mijina ya kaurace mu. Har cewa yake wari nake. A cikin shekara 2 Abu, kin haifi 'ya'ya guda 2, ya za a yi ba za ki tsufa ba. Naira 800 na ɗauka na baki. Dan jan kafsan nan ma da ake ɗauka a ba mutum ya haɗiya. Amma ai sun ja jini na. Ba mamaki ma wannan jinin da suke magana sun ɗauka ƙarshen ta tarawa suke yi su kai can ana musu tsafi da shi. Ba wanda yake ɗora laifin nan sai kai. Kamar ya. Da ka ba da kafa zuwa asibiti ka koma gida. Idan ta tuburi ni ka dawo ka gaya min. To wani shege ne ya gaya miki ba a mutuwa a asibiti? Kullum sai an mutu a asibiti kullum. Kina sa kafa waje wallahi tallahi na sake ki. Wa wai mijinki? Sai ya barki da ki zo Abu. Kika fita? To wallahi na sake ki saki 3. Fita! Fice! Fice dan uban. Fice! Baba. Baba dan Allah kai. Asma'u. Na'am. Ya aka yi? Awa, albishirinki. Goro. Karanta. Ce ta samu. Bani da sha. Na ce exam sun ya gaba da. Ke. Wallahi tallahi na tashi da overall. Kin san wani abu? Na yarda da ake cewa dare daya Allah kan yi batu. Dare daya da malam. Gashi ke gani. Na samu kyakkyawan result abin da nake bukata. Ai wannan ya zo min cikin gidan sauki. Kin san yadda nake ji ko yanzu? Ni ma na taya ki murna. Yanzu bari in tashin haɗa kayana saboda hutu zan zo in tafi. Wani irin hutu kuma? Ke ko an bada hutun ina zaki je? Ana cikin babban harka. Na san da haka. Amma wannan baban soyayya idan ban tafi ba za ki gan shi ya biyo ni. Idan ku ya biyo ni ba za a ƙare ta daɗi ba. Na gwammace in je dai in tare shi a can. Kin san shi da naci. Kwana 3 ma farar zan yi. Ba wani abu zan yi ba. Kwana 3 kawai. Kin san ma me? Idan zan cire san ina in saka a ƙaramin wayata. Zan baki ajiyar wannan waya.
saboda ba zan iya tafiya da Firejo na gida ba. Kin san halin Baba Sarai. Idan na tafi da wayan nan gida sai na yi asarar ta. Kina nufin har yanzu baba yana da wannan dokar? Ke, baki san halin babanmu ba. Babanmu fa idan ya furta kalma ba wanda isa ya canza masa. Yanda ya ce ba zan yi wayan nan ba, wallahi tallahi ban isa in yi waya ba. Idan na tafi da kayana yanzu zuwa zai yi mun bincike. Yana mun bincike zai gano ta. Da ya gano ta zai fara bincike ya kawo ta nan ya kawo ta nan. Zai zo ya haɗa mun masifa. Gaskiya ne. Ki sa wani abu? Zan baki amanar wayan nan. Asma'u. Duk lambobin da suke wayarki na san su. Haka zalika duk lambobin da suke wayata na san su. Amana ni dai zan baki kuma zan kashe wayan aji. Idan na dawo na tada lambar wani saurayi na ko wani abin a cikin wayarki ba za mu ƙare ta daɗi ba. Me kike nufi? Ni dai na ga miki dai. Ana riga na gaya miki, na riga na ja mata kunne. Ta san waye ni, ta san halina. Ina mai tabbatar miki ba za ki sake ganin wani matsala daga gurinta ba. Kai dai ka bari kawai. Wallahi tallahi ranan da a ce baba ya kama mu. Daga ni har shi din ba karamin jin jiki zami ba. To yanzu dai kuma ya riga ya wuce. Ya kamata kawai ya wuce, ya riga ya wuce kawai. Allah dai kiyaye gaba kawai. Yanzu abin da ya kamata ya yi mu dan fasa mu je mu dan kashe kunnuwa a wasu wuraren. Abuja ya kamata mu tafi mu je mu kwana ko da 2 ne a can. Wanda kike nan ba sai kin koma ciki ba, kawai mu wuce mu je a dan sai kayayyaki kawai a boutique. Allah. A matsala. Wale. Ɗan tattare. Ina zuwa. Dadi, Nazir ne ya zo yana waje shine zan ci mu gaisa. Maza a dawo kar a daɗe. Insha Allah dadi. Ke? Na. Me ya hannunki? Ya? Waya ta ce. Ban ita. Bani. Maza a je a dawo. A ce ina gaishe shi. Dadi. Malam ga gimbiya ta nan ta fito. Halima? Hali dubu. To ya karatu? Karatu alhamdulillah. Masha Allah. Ga abokina nan za ku gaisa. Ina gajiya. Lafiya lau. Ya gida ya hanya. Lafiya lau. Kai sauri ka koma don wannan zancen ba irin naku bane na gwarare. Wannan babban amini na ne. Sunan shi Salihu. Amini na ne daga gida wato har kasuwa. Shine wanda nake baki labari baya zama a ƙasar nan wato yayi gudun hijira. Kwarai ko ya sha bani labarai. Amarya, yaya an ce mu zo mu sha biki kuma an tafi makaranta. Menene sirrin ne? Haka ne, amma kuma afuwa kaɗan a ɗan ƙara min wani ɗan lokaci ƙalilan. Saboda so nake zamto na kafa ƙafafuna da kyau tukunna a makaranta insha Allah. Wannan gaskiya ne.
har idan kika tabbatar min da cewa ke ce zin nan da na sani kuma kika tabbatar wa zahuna da ke ce wannan zin ina mai tabbatar miki da cewa wannan motar wallakin ki ce. nan ba farfadowa take ba? Kai babu. Ni ina ganin wannan motar ta yi haya ne kawai da motar nan don ta nuna mana cewa she is still in town. Ba yadda za a yi wannan motar ya zama nata. Wannan da gani aron motar ne. Amma Alhaji ka ƙara bincike. Don ni hankali na bai kwanta da makarantar nan ba gaskiya. Haba Hajiya, wata ayi toki. Ni na gaya maki da kaina. Na tafi kulab ɗin nan har inda yaran suke dabdalansu. Na duba kuma na gabata a ciki. A cikin daren na tafi har gidanta. Na cin mai nan kwanci a ɗaki tana bacci. Ko dai so yake sai na ɗora mata laifin da ba ta aikata ba. Dan hankalin ke kwanta ki ji daɗi. Ba haka bane Alhaji. Amma dai ka ƙara ja mata kunne. Wallahi ni wannan makarantar rashin shiryarsa ya fi shiryarsa yawa. Hajiya Hausa ke. Allah zai shirya mana ita in Allah yarda. Kuma in ta dawo zan yi mata nasiha. Amma dai ki sani boko ai ba bata bane ku. Kuma duk wanda ke ga ya bata zuciyar shi ta ja shi ya zuwa gabata amma ba ilimi ba. Bar ma in kira ta ko hankalinki ya kwanta ki je inda take ku. Hello daddy. Yau la ina ɗaki ina karatu shi sama ban kira ka ba don gobe muna da paper da safe. Shikenan in kin kammala kyau kira maman naki ku gaisa ko? Allah shi taimaka. Allah shi ba da nasara. Amin ya Allah shikenan to sai na kira. Nagode. Wato shi tsoho gaba ɗaya tunanin shi muna Kano. Bai san muna nan wani garin muna cilin ba. Bai san ko muna nan muna wani garin ba in ko da ya sani. Wallahi dukan mu za ta sha ba. A ranka daɗe. Wato so muke ka ƙara ba mu haɗin kai akan wanda kake ba mu. Wajen ba mu cikakkun bayanai akan abin da ya shafi wayarka. Saboda mun tantance barayin da suka yi maka fashi. Su ne mutanen da suka kashe tsohon chairman na Sotme Enterprises. Hanya kuma da muke bi wajen gano su ita take ɗauke mana hankali. Amma da za mu sami wayar taka maybe ko tarkacenta ne zai iya taimaka mana wajen gano inda suke. To wannan yana ganin Allah bai babu damuwa. Duk da dai ba wai ina ajiye tarkacen waya bane. Amma dai zan duba zan gani ko Allah zai sa dace. To wannan abu dai idan aka yi za mu ji daɗi. A yi ƙoƙari a taimaka wa hukuma. Haka ne. To insha Allah dai I'll try my best. To ba matsala. Za mu saurare ka anytime aka sami wani ci gaba da Allah muna saurara. Haka da mu insha Allah I'll try my best. Thank you very much. Kin yi qualifying na farko motar da kika zo aka kawo ki rike ta. Kin yi qualifying ki shirya za mu tafi Germany da ke idan kina da dama. Abinda nake so da ke yara na za su karbi takardunki domin yin biza da sauran abubuwa. Ki duba cikin wayarki za ki ga alert na 250,000 naki ne. Kuma ina son in na fita daga ɗakin nan karki yadda ki fito sai bayan na tafi da awa ɗaya tukun. Ba komai kaka damu. Ni na ce miki ga wannan. Ran da Allah ya shirye da ke,
kika gane cewa karatu kika zo yi ba yawon bariki ba, za su amfane ki. Wai yanzu da gaske Jamila kin gama karatu kenan zaki tafi gida kike Ali? Kamar ba tare muka shigo makarantar nan ni da ke ba? Ce ba ke bane kike daukan lamba ɗaya a class din ba. Su Zainab suka bata ki gaba ɗaya. Kika zama shirmamiyan da ake bari tana haji 2 a shekara 4. Ba abin da ya fi min zafi, wannan shi ya fi min zafi. Gaskiya dai abin babu daɗi. Amma to mu ma ai ba cewa muka yi ba za mu gama karatun ba, za mu yi mana. Kawai dai so muke mu dan yi wani abin for sometimes daga lokacin kuma za mu ci gaba mu ma mu gama. Na ji ki bani zai min amfani. Amma kin san abin da kuke yi cin amanan Allah ne, kuma cin amanan iyaye ne, kuma cin amanan makaranta ne? Za ku bata ma makaranta suna da kuma iyaye da za su kawo 'ya'yansu na gari. Kin san da wannan? Na ji ya ustaziya, na gode ko? Ki wa kanki faɗa Lami kafin lokaci ya kure miki. Lami tare fa muka zo daga kauye, amma gashi zan tafi in banki Lami. Yanzu zan koma gida, ban san me zan jin gaya ma iyayenki ba. To mu ga tare da ta My baby, tell me you made it. Take ka samu wannan. Z. Masu farin ciki da masu bakin ciki, you are highly welcome. Sai su gane cewa yanzu na yi musu rata. No more competition. You can check and bring it. Z. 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 wallahi na gani an ce wai ni ne chairman of the occasion ko kuma wai kwana za a yi. Alhaji kwana za a yi. Kaga kenan kusan ma ni da ganawa da manyan baki sai dai kashe gari kenan. A gaskiya Lamini na fara tunanin tura PAD na ya wakilce ni. Kuma an tanaji duk abin da kake so. Allah gafara da manta Lamini manta da duk wani tanadi na su kaji. Na girma duk wani tanadi na su inda na mata ne. Alhaji ba na mata bane na 'yan mata ne. Kuma na ji wa ana cewa da ba 100 level bane kar a ɗauko ta saboda ana son a tantance abin daga shekara 19 zuwa shekara 21. Kaga Lamini dakata. Ai ko idan haka ne ina ga wato kana ji ko zan duba yiwuwar haka. Zan duba yiwuwar zuwa na. Ai Alhaji ni da kaina ma zan zaben mata haka. Guda 2 ko guda 3 saboda ni dai babban damuwa ta ita ce ka zo a sanya wannan contract din. Dakata ni yanzu harkan mata 3 nan gaskiya girma ya zo yanzu ni ka san abinda mutum yayi da yanzu ba zai iya shi ba. Da yamma dai ta isa. Amma kuma ka sani do Allah do Annabi a kiyayi irin yaran nan masu harka da social network. Tallata ka suke su kwaso gajiyar wani su dora maka. Do Allah a kiyayi. To Alhaji sai an jima. To masha Allah. Masha Allah. Abin da nake jan hankalinki da shi Halima shine ki daina gasa da Zi. Dan Zi ko kaɗan baki a gabanta bata ma san kina yi ba. Wallahi in ta sako ki a gaba ba za ki ji da daɗi ba. Asma'u. Ina jinki. Ba wai gasa nake da Zi ba, saboda Zi ba ta kai matsayin da zan yi gasa da ita. Ci gabanta ne yake damuna.
domin kin san da cewa a yanzu Dr. Dalha zai iya koma mata? Karfa ki manta, irin matan da yake so kenan. Macen da take da ci gaba kuma sannan take tashi. Kin fahimci abin da nake nufi? Shine babban tashin hankali na. Ba zama na zo yi ba, kuma ba karatu na zo yi ba. Amma, kin san wani abu? Ba ni aron wayarki, zan kawo ƙarshen Zainab a makarantar nan. Me za ki da wayata? Zan ɗauki lambar dillalan nan ne. Tunda abu ya shiga media. Halima kenan. To bari in gaya miki, wallahi masifar tsada gare su. Za su iya karɓar rabin abin da kika samu, kuma fiye da haka. Asma'u, I don't care. Ni ba 'yar matsiyata ba ce ba. I'm sorry. Kawai biyan bukatata nake nema. Ba ni wayarki. Amma ki sake shawara. Wannan shine kaɗai mafita a gare ni. Na so 'yan matan nan su gane cewa ja da baya ga rago ba gajiyawa bane ba. Shirin faɗa ne, amma tsalle-tsalle ya musu yawa. Satin nan a Germany zan yi ta. Haka ne my baby. Sannan a cikin satin nan zan gama da Halima da Faiza. Haka ne babe. Sannan kuma a cikin daren nan zan baki 50,000. Oh my god. Z. In ba ke ba ni. Z ce ba. Z. Snatcher of the year. Kin ga haƙura zaki da cin abincin nan. Ki bari kawai idan muka shiga kedi a gurin fatin akwai abinci kala daban-daban ki ci ki ƙoshi. Yanzu kana nufin ka ce min zan sake kwana a waje kenan kafa kamanta na yi wa abba ƙarya. Na ce mishi ina kan fa kuma ina ɗaki ma ina karatu. To me a ciki? Laifi dai an riga an yi laifi kuma ba zai taɓa ganewa ba. Kawai ki haƙura kawai kin ga mun riga mun yi mai shawa alƙawarin cewa za mu zo gurin fatin nan bai kamata mu kwafsa mishi kin gane? Kawai ki fuska kawai muna shiga kedin ma ba za mu kwana ba ma. Idan aka yi fatin ana tashi da azuma kawai mu nuna wa motar mu hanyar Kano. Ma'azum, ni fa ina tsoron kada wani abu ya so kuma ya faru. Duba, Yusi, kin gari ga sha'u nan na kira na. Ba na so ne mu kwafsa mishi. Kin ga tashi Allah tashi. Baba ya ne? Dala wai me yasa ka ne kai aka ne ka tsibar muna ta jiran ka tintini. Yawa ne ai. Aba. Asibrisco ma da suka zo daga Kano ma suna nan. Balanta ma kai? Da Allah mana da Allah sai ka zo. Hey niggas, gadin ya ce yana zuwa ku dan bashi kankantar lokaci za ku gan shi yanzu. Fatin dole ya yiwu dole mu je mu tashi. Mu ne campus, mu ne nan, mu ne dole mu tashi. Ku yi chilling. Ba ji, ba wani shege wallahi mu ne nan. Yo nigga man. Karki damu, ba zan taɓa bari keke ba ta ba. Kwana 8 kodin zan yi. Dan ma zan biya ta Amsterdam ne, amma ni ai visa ta kwana 5 ce ma kawai. Ni dai gaskiya ba na so ka daɗe. Na miki alƙawari ba zan daɗe ba. Kin ji ko sweetheart tita? Kuma na san dama tsarabar ki ba ta wuce waya. Kuma karki da wannan karan ma za a sake miki sabuwar waya. Zan kawo miki wayar da insha Allah a nan kasar ke zaki fara rike irin ta. To shikenan, Allah ya da kai lafiya. Amin. Da kuma kina son wani abu za ki min bayani. Hello sir. An gano location ɗin da wayar take. Tana kan titin Audu Bako Secretariat. Okay sir. Yanzu daga ne ina za ki je sai mu biya aje ki. Yanzu daga nan salon zan je. Oke salon za ki je? Shi kenan mu je sai aje ki sai mu ce mu. Okay. Go. Hey guys, da Allah ina so kawai kowa ya shiga cikin mota mu wuce kawai. Ba za mu iya jiran guide nan ba. Okay, ku shiga motar ku wuce. Let's go guys. Mu je da Allah, ba za mu iya jira ba mu je guys.
What is it now? Ki shiga cikin motar mu je mana kake bata mana lokaci. Aisha, what is it? Get in. Yanzu ko ki aka ce ki shiga wannan motar ko sai billahi club zaki tafi ne kawai za ku dame ni. Na gane ciwon ki. Na gane kake ki komai. To ki shiga cikin motar labaran mu tare kin ji? A can ma za ka samu rabbanka kaka ci komai. To mu je. Let's go guys. Mu je mana mu tafi. Saura Halima da Dr. Dalha. Halima da Faiza. Ba fa za ku iya ja da ziba. Oh my gosh. Da mana ka san fa an ci ranar wanka ba a boyin cibi. Yaya alƙawarin mu da kai? Magana alƙawari Alhaji tana nan a sut ɗinka tana jiran ka. Allah? Allah Alhaji. Lamuni. Ya Alhaji. Kai, to ai ina ga wannan dan hutu na awa ɗaya da aka samu bari ne amfani da shi in haura saman nan. Kuma ina ganin ma dai in Allah ya sa naga iya ne to fa da kyar zan dawo. Allah wallahi. Ai Alhaji ya kamata aika dawo. Ai ga lamuni. Allah Alhaji. Lamuni. Ya Alhaji. Allahu akbar. To ba komai. Zan neme ka idan an jima. To ba damuwa. Ba komai. Inda za a kenan. Assalamu alaikum. Yawwa. Daddy. Me kike? Me kike an dan kuddin ubanki? Na idan Okay. Raki tsaya ba ko ga ki gafara. Tashi mana. Wayo Allah na. Ba tashi ba. Mene mu ku sani ba? Dan Allah dai annabi ku ya San miki kai ba. Tashi mana ana miki magana kira cin mutane. Wasu na rufe ki tashi mana. Mene mu ku ya hakuri. Dan Allah ku ya hakuri. Tashi mana. Tashi mana. Tashi mana. Sai ka tabo kallon. Je. Anta. Ya cafin ɗinki yayi yawa.
a dai lallaba dai a haƙura dai mu ƙarasa Kaduna dai kafin a ci amana ta. Kai, fim ya yi sosai. Haka nake so. Zi, wani fim kenan? Ke? Sawa ne aka ɗauko min bidiyon Dr. Dalha da Halima suna cashewa a hotel abinsu. To zai in gani mana. Zi, anya shi ɗin baya tsoron ki kuwa? Za ki samu amsar tambayar ki idan gobe ta yi kika ga ƙarshen Dr. Dalha da Halima. Kin ga, ni ba kace data ma na zan yi yanzu nan saboda na riga da na tura shi dukkan social media, Facebook, Instagram, Twitter, ko ina ya riga da ya shiga. Sai na tabbatar wannan abin ya je gidansa Halima, sai kuma na tabbatar ya isa ga bisin makarantar nan. Za su gane da zai suke magana. Ke kin ga, ni fa in 1 hour so nake in ga irin 10,000 views din nan kowa da kowa ya kalla. Kin ga Zi, dan Allah dan Annabi ke haƙuri, ki masa rai. Wannan ya fi ƙarfin wasa, wallahi za ki iya kashe su a raye. Wallah, an gaya miki ni wasa na shirya? Kai Zi. Ka ga Nazir, ba kuka za ka yi ba. Godewa Allah za ka yi da bai sa an maka abu a duhu ba. Yau da auren Halima kake, yaya za ka yi? Ya Allah, Allah ya sani, ina son Halima tsakani da Allah. Mahaifinta ya ki saya mata baya, duk da dai ba na ganin laifinsa. Amma na saya mata baya saboda ina son ta. Don Allah ina ka samu wannan tsinannen hoton. Wannan hoton a social media kowane hannu tsine hoton ne yake. Sama da mutum 20 suka turo min wannan hoton. Ban san ma na san ta ba. Ya subhanallah, ya subhanallah. Ina ma a ce zan farka na ga wannan rayuwar firgici. Ina ma a ce wannan ba Halima ba ce. Ina ma. Fa'iza ba kace? A ba dai fa'iza ta ba. A Abuja ba kace abin ya faru. A to ba ita bane. Ai ni fa'iza na tana karo tana karatu. Ka dai bincika da kyau. Alhaji, ina lillahi wa ina ilaihi raji'un Alhaji. Ita ce wallahi ka gani yanzu. Duba. Ita ce. Fa'iza na Abuja. Fa'iza ne. Kina Abuja? Ina zaton kina Kano ne da kake ke karatu. Ji ba mu kaddasa ba. Sinata, har yake ta ƙare. Abadan Allah, ka yafe mu, na san na ha'ince ka, na koma ga Allah. Baba, ka taimaka mu, ka yaye min wannan cikin da ke damu. Wallahi abu zafi nake ji. Wallahi ba zan sake ha'inta kan zafi nake ji abu. Ba ni kika ha'inta ba. Ba ki ha'ince ni ba. Illa iyaka kawai da rashi kika bani. Wanda girman kai ya hana ni in ɗauke shi a wajen mahaifiyanki tun kafin abin ya nisa.
maganar ha'inci kuma kanki kawai kika ha'inta kuma ga riban da kika samu da ha'inci da kika yi makanki. Ba ke ba makaranta kina ga ba ke ba duk wata babban waya kina ga miki kuma ba ke ba duk wani jin daɗin rayuwa. Saurayin naki kuma yau din nan zan kira shi idan yana da sadakin ki kawo a daura muku aure nan da sati guda. An kyaya hakurin. Alhaji sai hakuri ake ta baka wai ma me kai ne? Duk wacce ta sake tambaya na abin da ta yi wallahi a bakin auren ta. Baba wallahi ban san barawo bane. Ni da na san na fafutukan neman abin da zan rufa kaina asiri ne a makaranta. To a sama ugarin ki nemo abin da zai rufa mana asiri da mu da ke. Shine kika je kika nemo abin da ya tona wa kanki asiri da mu? Dama ba su risko bane suka mutu. Dama ni na mutu da wannan halin da nake ciki. Ki haƙuri zai, ki tashi ko da shi nake shi. In ya so daga bayan wasan abin da za a yi. In dai dan irayi ne zan ci abinci. Gara mutu. A tun da na kwanta a asibitin nan ba namiji guda ɗaya da ya zo duba da duk a cikin mazajen da nake. Makaranta an kore ni. Kakana kwaya ɗaya da ya rage a duniya. Ba na tunanin zai iya karɓa ta. Da na sani da ƙeya ce in ji Hausa. Babu yadda ban yi da mahaifinki ba. Akan barinki da ya yi zuwa jami'an nan ba tare da idan mutu. Haka kazalika babu yanda ba mu yi ba akan siya miki babban waya da yi a matsayinki na mai shekaru kankanin irin wannan. Uwa uba babu yanda ban yi ba akan ka daina yadda da yarinyar nan saboda ɗan yanzu ba abin yadda ba ne. Amma Alhaji Hajiya, na yi shi ne kawai saboda ba agogo. Na farko, ƙaunar da nake yi ma yarinyar nan a cikin zuciyana. Na biyu, na ɗauki dukkan yarda na ɗora a kanta. Na uku, na yi sha'awar ta je high institution ɗin domin samu ingantaccen ilimi wanda zai amfani rayuwarta da na 'ya'yanta in Allah ya bata da al'umma har da wannan ƙasa. To yanzu yau gashi inda kika kai kanki, kika kai mu, kuma kika kai sunanmu a cikin al'umma. Yanzu ne ma nake gane cewa ba laifinki ba ne a Sama'u ke kaɗai. Domin mu ne muka ɗauke ki muka kai ki makarantar da ƙarfin tattalin arzikinmu ba zai iya kai ki ba. Kuma a makarantar nan muka bar ki kika ɗau nauyin kanki muka kasa ɗaukar nauyin karatunki. A musamman ma ni da nake uba namiji sai na dogara da abin da kike kawowa na alheri, ki kawo kuɗi ki bamu, ina ta alfahari yata ta zama mai kuɗi. Na kasa sa ido in sa rariya in tace rayuwar da kike yi a makaranta da kuma rayuwar da nake gani in kin zo gida. Ko da yake Hausawa sun ce kowa isai rariya ya san za ta zub da ruwa. Yanzu mu da muka sai rariyar ga irin ruwan da ta zubar mana. Abu ya haɗu ya lalace mana baki. Gidan da muke ciki, caretaker ya sa an kore mu, ya ba mu sauran kuɗin mu. Zai mu kan ba mai kyakkyawan ƙarshe ba. Su Birisko an mutu, Fa'iza an yi paralyze, ke kuma ga abin da kika ma Halima. Ke kuma ga abin da Birisko ta miki. Wai a ce duk abin nan Dr. Dalha shi ya raba mana kan jamu gaba ɗaya mutum ɗaya ba. We are finished. Wai mama, saboda wannan abin shi yasa kika yi cin abinci? Saboda wannan abin shi yasa ke nema ki kashe kanki? Eh mama, abin kunya fa ba akan mu aka fara ba. Ba zan kashe kaina ba, amma sai dai ke ce za ki kashe na Halima.
Ki duba ki ga matan babanki ta zo tun daga Kano. Wai saboda an ta Aisha shi yasa ke damuwa da wannan abubuwa? To ai naga abun kunya ba daga kanmu aka fara ba. Kuma ita matan baban bari in je da same ta. Baba talauci ne da yunwa da kwaɗayi su suka sani a cikin wannan halin da nake ciki. Yanzu gashi na shiga cikin sauyin 'yan fashe waɗanda suka yi kisan rai ba su ranar da zan kankare kaina ba. Rudanin shaidan ne. Kuma lallai bot ɗin makaranta ba za su kyale ni ba, ba so kurata za su yi. Shi kenan, za a haɗu an yi biyu babu, ba a samu dukiyar ba, ba a samu karatun ba. Wannan abu bai mun daɗi ba. Ba da lokaci ya yi ba. To, kin ji abin da aka faɗa na lokaci. Amma ina fatan ki yi wa mahaifiyarki addu'a domin jiya Allah ya karɓi ranta bayan ta samu labarin duk abin da ya faru ga rayuwarki. Sama'u. Baba. Nan zan barki sai an jima. Kuma ta mutu? Ina shiga gashi likita ya ce sai an kashe naira miliyan 70 a kasar waje kafin a dafa miki da lakanki. Ina da gansu fa'iza, in ma har ina da su na kashe su wani sakamako Allah zai yi ma, balle ba ni mafiyin shi a duniya da lahira. Ki kuma zan wani riba za ki ci na wannan jinyar da kike yi. Na ji ana faɗin cewa abin kunya ne shi yasa na dawo gida. Ina son ku tambayi mijinku ya gaya muku gaskiyan abin da yasa na dawo. Har yanzu bakin yarinya na bai mutu ba ko? Da kon bulala. Da kon bulala. Dakata baba. Dakata dan Allah dan Annabi. Anta Aisha. Ina son dan girman Allah ki faɗi gaskiya. Idan baba ya je Kano a gidanki yake kwana? To wani shege tambaye ke to wani shege ya tambaye ki wannan magana ina ruwanki ne? Haba, dama na san za a rina saboda an sha faɗa min cewa ana ganin sa da mata. Au, kin yadda kenan? Ba wani abu ne haɗa ni da baba ba illa garin yawon neman matan banzan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya je ya ɗauke ni ba tare da saninsa ba. Sannan ba a nan ya tsaya ba. Ya kamata duk ku je asibiti a auna jininku domin baba yana ɗauke da cutar ƙanjamau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab Abuja ita ce wacce baba ya fara haɗuwa da ita kafin ni. Zainab kowa ya san cewa tana ɗauke da cutar ƙanjamau. Halima tsakari kake da Allah. Zainab tana da ƙanjamau? Da ta Dalha wanda yake neman ta yake nemana. Shi ma yana ɗauke da cutar ƙanjamau. Haka zalika ni ma ina ɗauke da cutar ƙanjamau. Na riga na san ni tawa ta zo ƙarshe.
Shi yasa zan bar ku, zan tafi kawai in canza guri, in sake sabuwar rayuwa. Wallahi Alhaji ka cuce ni. Ka cuce ni har abada ba zan taɓa yafe maka ba.